mu shehu barhama mun bi shi babu ne mai kin sadan ne koko na ce da kiki ne sai na kira Rasulallah. dangi kudan tsaya da cira gun maganin bukatata shine ya san larurata tun kan na fara tatata sai na kira shi zan huta shine kadai a sabgata khairul anam matsirata sirrin zubin kasidata Sai na kira Rasulallah. mai Fadimatu az-Zahra fesfes gidan da ba kura sirrin dukan asiranka mai san da shi yake lura kaunar diyanta ne tsira ni na fahimta tun bara kai ne kace mu kama suna bi kaya a bazara Sai na kira Rasulallah. hanyar fita guda ɗaya ce na ganta fes tana kyalli wai ɗan gidan makaho ne zai zagi mai da kan kwalli na ga musurai sanin asali ke sa kare kacin alli mai kintina rasulallah fuskar sa ba ta yin walli Sai na kira Rasulallah. gatan na raya har gawa mun shaida ai daban ne shi daɗin mu'amala ta kwarai ko kafiri yana san shi ko ranka bai da imani to kai kaɗan ka kushe shi duba a suratin najmi Allah ya boye ke mun shi Sai na kira Rasulallah. kai dan tuna da hannunsa ya zarce girgije waigo tastas ruwa a yatsunsa duk wai su sha uban ingo doki ya sha da raƙumma mun san suna gaban rago maula ya kasi khairi ya zarce nan tsaya hango Sai na kira Rasulallah. malan gidansa ya fi ido komai idan kaɗan dubo shine yake gani a duhu tamkar a rana ba zambo karkar idansa tas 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 buri nake mu yo sabo in gansha annabin Allah giwa tana gaban zabo Sai na kira Rasulallah. shainin yake jikin sarkyau nurul huda rasulallah kamshinsa ya fi almuski sai na fada ina shela haskensa ya fi tauraro rana wata a kyan kalla sirri na suratul baqara su bugar ilahu ne walla Sai na kira Rasulallah. malan kabishi yanda yake dan shugaban na Allah ne kan bayyana ta manzanci na ji shi mai hukunci ne komai yace Qurayshawa sun gaskata karamci ne ko zuciyar bakin hali ta shaida da hakkun ne Sai na kira Rasulallah. kaka ka kara kaka shaukin karan mu yayi mankas kowa ya zo mu tattafa kun shugaban da bai alkus tabbas Khadija ta ganshi kyawun mu'amala rinkis ga kyau da shirya auren shi ta ce shi kulla ya ce tas Sai na kira Rasulallah. manyan gari ka neman ta ki su sai rasulallah ta kalli tabbacin kudurar zatin ilahu saifullah ta ba shi kariya da kuɗi ruhi jiki ta kukkulla farko a gane tauhidi ga kallabi uban hula Sai na kira Rasulallah. kowa ya ƙi ta ya halake ko da ana rushi ne kar wallahi ba ya tsira ko waye ubansa ya yi wanwar ba gaskiya idan mata na ga musu santa shi ne dar kakar Hassan Hussein muje sarkar Aliyu Alhaidar Sai na kira Rasulallah. kai yan uwa ku zo mu cira khairul wara mu ke zance wannan da shi ake nema gun rabbu sai ya lamunce in dai ka bar shi ka watsaye wallahi za ka lalace tabbas jahimu za ka wuce sai ka mace a kaskance Sai na kira Rasulallah. dan ɗaukakar cikar matsayi Allah yake bayaninsa
baka